a lokacin har ya karɓi mulki aka ce za a yi canjin kuɗi, a lokacin an yi wata mummunar yunwa wanda alherin duniya ga baki ɗaya yana nan ciki wannan addu'a. Idan ka je ka leƙa za ka ga burbura a jere. Aikinka bai zama kamar kuɗi yadda ɗan adam zai sayi aljanna da shi. Ita ga wani technology da ba taɓa ganin irin wannan technology din ba. Duk kuncin rayuwar ba wai babu kuɗin bane, akwai albarkar Allah ya ɗaya. Baya halatta ka sayar da abin da baka da. Annabi ya ce wala tabi'a ma laysa indaka, kada ka sayar da abin da baka da. Abubuwa guda hudu suna sa jiki ya zama mara lafiya. Na farko surutu da yawa. a lokacin har ya karɓi mulki aka ce za a yi canjin kuɗi, a lokacin an yi wata mummunar yunwa domin ga kuɗinka za ka sai wake da shinkafa na naira 20 sai ta ce ba za ta karɓa ba sai dai ka bata sabon kuɗi, shi kuma sabon sai da wake da shinkafa ta gare ka ba saboda ba za ta karɓi kuɗinka ba, don haka zuwa gobe jalinta ya karye kai kuma ga kuɗin ba su da amfani sai ka zauna kana ta hamma. Kudin nan idan ka aje su a gida bayan kwana biyu sai a ce sun zama yayin banza, in ka tafi banki kuma ka wuni kana hamma ba a zo kanka wajen yin canji ba, idan aka zo kanka kuma sai 'yan sanda su tare ka ina ka samo su. na fata an gane to an yi wata mummunar yunwa a lokacin wadda ita ce makin tarihin yunwar da ta biyo baya, to tun daga wannan lokaci dan Najeriya bai sake koshi ba, to sai yunwa ta zama jiki. Daga nan ne mata suka kirkiro wara. Zuwan wara Najeriya yunwa ce, da baka san wani abu wara ba, yunwa ta kawo wara. Idan la'asar ta yi, kai ka taba ganin ana shan koko da la'asar? Da safa ake shan koko, amma sai aka fara yin koko da la'asar, aka fara yin wara da la'asar. Duk inda ka je ka ga mutane sun zauna a wani kofar gida suna hira, ka gansu da wankakkun riguna, ƙarya ne. Kana ka abinci ka basu za su yi wawa, mayin wata ne. Hasbi rabbi jalla Allah.